Lafiya lau. Ina zuwa haka? Ai gidan dan Maliki mai hadarin naira za mu je godiya. Iye? Bai wa Allah zaki faɗi dan Maliki ringa cewa radiyallahu anhu Allah ya ƙara yarda a gare shi kullum. Allah ubangiji ya azurta shi. Dama mai arzikin ne. Allah ubangiji ya bashi abin da yake nema. Allah ubangiji ya raba shi da hajiya lafiya. Kuma Allah ubangiji ya albarkaci zuri'arsa har shekara miliyan mai zuwa. Ni abin da zan kai gidan dan Maliki takanas in je in ga hajiya ta ganni in gaishe ta. Mata fatan alkhairi Allah ubangiji ya ƙara mata lafiya. Allah ubangiji ya ƙara wa mai ga kamala martaba za ka ce martaba ga kamala kai ka basa ce kuma kar mai tuya mu manta da albasa baban mu bango madafa bayi Alhaji Umaru mai nama na wafarot takanas yace tunda zaka je gaida hajiya ai ka gama ai tunda kana kauna ba cewa mu je mu tafi da rago ba rago ma an ma muke sauri wai za mu je mu ahira gwan mu tafi da shi wai kuma ya taimake ku Kai taimako ana ma kirgawa kudin makarantar yara kayan abinci, taimakon iyayenmu, aikinsa ne, taimakon marayu, kai duk wani abu da ka sani duk mai neman taimako yana taimaka mishi. To baki gani barin nan a kofar gidanmu ba, motar abincin ce ta tsaya guda, kowa sai da ya samu a layin. Masha Allah, ai wannan mutumi sai dai Allah kadai zai biya shi. To za ki jin gaya miki mu anguwanmu gaba ɗaya babu maganar wani wannan kinga. Marayu aikinsa ne, masallaci aikinsa ne, makarantu gyara aikinsa ne, gidanka ya fada aikinsa ne, ɗanka ta isa aure aikinsa ne. Ke ɗaya ki ji in gaya miki wani abu da baki sani ba, ciyarwa kofar gidansa inda ka kasuwa, inda ka ga an fito arfa jama'a. Ɗaya ki ji in gaya miki shi fa saboda tsaba kyauta wallahi ko bai bayar ba hajiya za ta ce a ba jama'a. Dama shi hannunsa a haka yake, ba hannun ƴan dan bane fa da shi ba, hannunsa a haka yake. Ku zo mu tafi. Mu je tare da ku. Gidan dan Maliki kawai mu je. Ga ɗaya nan zamun dubu. Malam wani bai gane ka ba. Gagari gasar mai kuɗi dan Aisha babban mai gida. Ga ɗaya bai tashin dubu. Malam wani bai gane ka ba.